rike masoyanka kar ka bari su watsi. Tsaya da kafar ka abba. Yau gashi duk yan uwanka suna fushinka. Ka ji wani korafi na abokananka. A tilar masoyan kwarai su ji tausayinka. Sai a yi rabo a cikin gidanka. Sannan ka zo a hana ka dauka. Ka sallamar waɗanka mashan wajenka. To rashin jini a hana a yanka. Tom, ga wata sabuwa kuma fitatta waƙar wato mutuminka wato Dauda Kahutu Rarara. Hakika Dauda Adamu Rarara ko mu ce ya tono fada ko kuma ya nemi a zauna lafiya a wannan waka tasa kuwa ta Abba Tsaya da Kafarka. Shin ga duk mai buƙatar zaman lafiya ya za a yi irin wannan waka duk da cewa ka san cewa baka zaman lafiya tare da 'yan jihar Kano. Amma kuma fitacce kuma shahararren mawaƙin siyasar taku wato Dauda Adamu Rarara ya bugo sabuwa fitatta a yau dinnan mai suna Abba Tsaya da Kafarka. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da ƙara kasancewa da ku sannan barkanmu da ƙara saduwa da ku a cikin wannan tasha mai albarka wato tashar a gidan Nura TV. Mai sauraro idan wani yana ɗaya daga cikin zuwan wannan tasha mai albarka ka daure ka danna mana alamar subscribing ko sharing ko liking domin ci gaba da samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Hakika mutumin naku Dauda Adamu Rarara ya kuma felleliyar sabuwar waka inda ya taba wato 'yan jihar Kano da kuma gwamnatin jihar Kano da sabuwa kuma fitattar wakarsa mai suna Abba Tsaya da Kafarka. Mai sauraro me ra'ayinka akan wannan sabuwar waka ta Dauda Adamu Rarara mai suna Abba Tsaya da Kafarka? Me zaka iya cewa akan wannan waka tasa? Dan kuwa waka ce da ya zuba raddi fiye da yadda baka tunani akan wannan fitattar waka tasa. Ya zuba kalamai waɗanda suke nuni da ya taɓa gwamnatin jihar Kano ko kuma mu ce ya taɓa injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso akan wannan waka tasa ta Abba Tsaya da Kafarka. Hakika tabbas Dauda Adamu Rarara ya sha comment ya sha raddi a waƙoƙinsa da yi amma bai taɓa shan raddi fiye da yadda ya sha wannan raddi na waƙar tasa mai suna Abba Tsaya da Kafarka ba. Tun bisani dai ya ce zai saki waƙar Garauni ba Abba Tsaya da Kafarka ba amma kuma kwatsam sai aka ji waƙar Abba Tsaya da Kafarka. Wacce mutane da dama suka yi masa zage-zagen da bai taɓa tunani ba a comment section da ke YouTube ɗinsa. Wannan waka da muka ɗan sakar muku kaɗan daga cikinta za ku samu complete ɗinta ne a Dauda Adamu Rarara official da ke YouTube channel ɗinsa ko kuma ka garzaya TikTok ko Instagram. Duk dai za ka iya samun waɗannan waƙoƙi a wannan suna da muka faɗa maka na Dauda Adamu Rarara official TV. Ya fito da wannan waka tasa ne a yau ɗinnan ƙarfe 9 wanda daga bisani mutane da dama sun yi tunanin zai saki waƙar wato Garauni inda ya sanar a kafafen sada zumunta da cewa zai taɓa Barau ne a cikin waƙarsa. Zai taɓa ayyukan Barau, abubuwan da Barau ya yi da kuma abubuwan da bai yi ba da kuma ƙulla-ƙullar da Barau ya yi da kuma manaƙisar da ya aikata a gwamnatin Baba Bola Ahmed Tinubu a cewar Suwai. Amma kuma kwatsam sai gashi ya saki waƙar Abba Tsaya da Kafarka wato Garau a matsayin Abba Tsaya da Kafarka wanda mutane ba su ji daɗi ba suka ji alhini kuma da rashin jin daɗin yadda ya yi mutane yaudara kuma ya sako wannan waƙa ta sa wadda waka ta tashi hankali ta tashi tarzoma a kafafen sada zumunta musamman ma kafafen sada zumunta na TikTok kuma ta tashi tarzoma a comment section din wakar Dauda Adamu Rarara da ke YouTube din sa wanda in ka garza ka je ka karanta zaka tabbatar da ran mutane da dama ya baci a fitar da wannan waka ta sa inda mutane da dama suka ringa maka masa raddi san ransu da kuma maganganun da ba lalle ya ji dadin su ba. Mai sauraro kar ka manta kar ka sha'afa kana tashi tamu ne ta a gidan Nura TV ka daure ka danna mana alamar subscribing ko sharing ko liking domin samun fitattun kuma shahararrun bidiyon